Masauraran mu barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shiri na musamman wanda yake zuwa muku daidai wannan lokaci daga sashen addinin musulunci. Kamar yadda sanarwa ta gabata, muna tare da ɗaya daga cikin malama na wannan gari na mai albarka na Kano, Dr. Muhammad Sani Rijal Lemo, wanda za mu tattauna da shi akan al'amura da a yanzu suke gudana. Malam, ina sake sallama gare ka karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu tattauna a game da matashiya da kusan ka iya cewa kamar yayin satin da ya gabata ana ta samun wato sabanin fahimta ba tun daga yanzu ba dangane da wannan matsala, ita ce matsala ta maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke nuna cewa alama ce ta ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai abubuwa da dama kusan da suke faruwa wanda kusan mu a wannan nahiya tamu ma iya ganin sakamakon mu ce baƙo, amma wannan tuni ƙasashen da suka ci gaba kamar yadda satin da na faɗa suka riga suka mai da matsalar an riga an yi bayani a kanta. Muna kuma fata ina daɗa addu'a Allah ya kama wani lokaci da mu ringa ƙoƙarin ma haɗa malumma waɗanda suke da mabambanta ra'ayi su zo su tattaunawa ta ilimi ba tare da zagi ko cin mutunci ko wasu maganganu waɗanda suke ba su da amfani ba, domin ilimi bai gaja ka ba. Duran da ka ji an fara wannan to kuma an shiga wani abu da ba za a iya sanin sunansa ba, sai dai an raɗa ma wani sunan sabo. Akan haka Allahu, zan so ka fare mana matashiya a game da wannan al'amari mai girma. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعين هكا وما تسورا لأولنا دو كتير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتتتون مسألة من كما دونا أبن ديشا في مولدنا النبي صلى الله تعالى عليه وسلم مسألة شيد أكدبي أنا مغانا أكنتا malamai suka dade suna rubuce-rubuce a kai, kowa ya kan faɗi iya abin da ya sani dangane da wannan matsala. Idan har gari ya koshi da ilimi, karatu ya bunƙasa a guri, to irin wannan tattaunawa ba ta tada jijiyar wuya, ba ta sa a samu wani yanayi na hatsaniya ko rigingimu, balle har akai ga doke-doke. Domin duk abin da aka ce ilimi shi zai hukunta shi, shi zai yi hukunci a kai, to wannan abu ya fi komai sauƙi. Sha'ani na taro don tunawa da haihuwar annabinmu annabin rahma sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, sha'ani ne wanda za ka iya tattauna shi ta fuskoki guda huɗu. Fuska ta farko, za ka iya tattauna wannan abu ta ansa tambayar shin wannan taro da bukukuna su ne suke nuna alama ta soyayyanmu ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Rashin yin wannan taro ko rashin halartar irin waɗannan bukukuna shin yana zama alama ta ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama? Gaba ta biyu da ya kamata mutum ya yi magana a kai, shin yaushe ne ma aka fara yin wannan tarurruka da irin waɗannan bukukuna, a wani zamani ne, su wane ne suka fara? Sannan gaba ta uku, shin su wane ne suka nuna ba su yadda a yi ba, ko bai dace a yi ba, ko ba sunna ce yi ba, bid'a ce yin hakan? Wasu ƙungiya ne ko wasu malamai ne da suka fito kwanan nan, ko ko wani abu ne da daɗe? Gaba ta uku, ko kuma gaba ta huɗu, shin maulidi ko taron maulidi idan har ya tabbata bai zama sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba, to shin zai zama cikin bid'o'i waɗanda za ka kira wasu hasana
wato bid'a hasana ko ko a'a. Na tabbata an sa waɗannan tambayoyi guda hudu za su ba mai sauraro wata dama ta ya fahimci shi wannan batu da aka dade ana cece kuce a kansa. Na farko gaba ta farko shin taron maulidi shike nuna soyayyar mu ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ta yadda rashin sa zai nuna kiyayyar mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama? Babu shakka abu ne wanda yake sananne ga kowa da kowa, hatta ga waɗanda suke taron, da waɗanda suke mara masa baya, da waɗanda ba sa mara masa baya, a da da yanzu duk sun yi imani, sun yadda, sun gamsu cewa wannan taro sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba su san shi ba, ba su taɓa yin shi ba. Kowa ya yadda cewa tabi'ai almajiran Annabi, sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba su taɓa yi ba, ba su san shi ba. Kuma duk mun yadda cewa almajiran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wato atba'ut tabi'in ba su san shi ba. Kai hatta taba'ul atba' irin su Malik, su Shafi'i, su Imamu Ahmad, su Sufyan al-Thawri, su Sufyan ibn Uyayna, su Abu Zur'a, su Abu Hatim, su Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, su Muslim ibn al-Hajjaj, su Abu Dawud, su Tirmizi, su Nasa'i, su Ibn Majah. Kai ta ambaton waɗannan manya-manyan malamai da aka yi a tarihi wanda har yanzu muke amfana da iliminsu, duk cikinsu ba wanda ya san ma wannan taron. Ballantana ya yi shi. Kaga idan za mu yi adalci gare su, su mu ba su matsayin da Allah ya ba su, ba za mu taɓa yadda mu ce wannan taro shi yake nuna alamar san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Domin muka faɗa haka kamar muna hukuntawa cewa su ba sa san Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ba wanda ya sai ya yi ƙarfin hali ya faɗi haka. Ba na jin akwai wanda zai iya faɗar haka. Soyayya dai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda zai iya nuna masa soyayya irin sa yadda sahabbansa suka nuna masa. Abu Sufyan lokacin da ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa, ya koma yana gaya ma Qurayshawa, yana cewa wallahi shi bai taba ganin wani basaraki ko mai mulki ko mai iko ko mai sarauta da sahabbansa suke san shi, suke girmama shi ba irin yadda ya ga sahabban manzo Allah suna yi masa. To ashe kaga ba abu ne mai sauki ka ce wannan jerin gwanu na al'umma ba da tafi kowa tsarki a tarihi ka ce su ba sa san manzon Allah ko suna kin manzon Allah ko ba su san yadda ake san manzon Allah ba. Ana jin akwai wanda zai iya faɗar haka, kamar yanda babu wani wanda zai iya ƙarfin hali ya fito ya ce akwai wani abu na su na nuna manzon Allah soyayya da waɗannan ba su san shi ba. Bana jin akwai wanda yake da ƙarfin halin da zai faɗi haka. Ashe kaga mun yi ittifaki akan cewa in dai soyayya ce za a nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu wacce ta kai irin wanda sahabbai suka nuna masa, babu wacce ta kai irin wacce tabi'ai suka yi, babu wacce ta kai irin wacce taba'ul atba'ut tabi'in suka yi, babu wacce ta kai irin waɗannan wacce waɗannan a'imma din suka yi. Ashe kenan wannan al'amari law kana khairan lasabaquna ilayhi, da shi ne mafi alkhairi yin hakan, to da sun riga mu, da ba za mu riga su, ba za mu yi musu fice a nan ba. To ashe kenan bai kamata ya zama alama ba. Menene alamar? Ina jin a garin nan babu wani littafi da aka yi imani yana faɗar haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko haƙƙoƙinsa akan wannan al'umma da martabarsa da darajarsa irin littafin Ashifa, Ashifa na Qadi Iyad. Littafin Ashifa littafi ne da an jima shekaru masu yawa ana karanta da shi a ƙasar nan. Mun karanta, amma da ɗai ba mu taɓa ga inda ya nuna mana cewa yana daga cikin alamomin soyayyarsa ba a yi wannan taron. Tare da cewa a zamanin Qadi Iyad akwai taron, amma bai ambace shi cikin alamomin san manzon Allah ba. Kuma a je a duba Ashifa, a ciki akwai babi na alamatu mahabbatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, alamomin san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zana su ɗaya bayan ɗaya
amma har ya gama bai ce ayi taro da gangami ba ko ayi abinci a wata rana a shekara bai fada ba bana kuma jin akwai wanda yake da narbar a zuciyarsa cewa ko kadi ya canya ko yana son manzo Allah bana ji akwai ni wannan kuma bana ji akwai wanda yake ganin cewa kadi ya din nan bai ba manzo Allah hakkinsa ba babu sai ya kasance da yazo ga ya mana alamomin san Annabi sallallahu alaihi wasallam sifa ta farko da ya nuna cewa ita ce kashin bayan alamar so ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce koyi da shi da riko da sunnarsa da aiki da abin da yazo da shi yace idan har ka ga wani yana da awar san Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ya fanci kali da wannan to ka tabbata ba gaskiya yake da awar sa ba gaskiya ba da gaskiya yake da awar sa ba لو كان حبك صادقا لا اطعته ان المحب لمن يحب مطيع دا san da kake masa da gaskiya ne to da ka bi shi sau da kafa domin wanda duk yake son wani to zaka ga yana bin shi sau da kafa baya so ya saba masa baya so ya masa abin da zai jawo masa hushin sa gaba ta biyu wanda ita ce to yaushe ne aka fara abu idan har mun yadda wanda bana jin akwai mai ja akan wannan dan ina karanta hatta waɗanda suka bawa abin kariya suka ce a iyayi sun yadda cewa manzon Allah ba shi yace ai ba ba sahabbai suka yi ba ba tabi'ai suka yi ba in ka duba husnul maqsid fi amal al maulid nasiyi ya bawa abin kariya ya yi kokarin ya tabbatar da abin amma abin da yake farko bid'a ce da wani sarki ya fara kirkira a Erbil cikin kasar Iraki ne can arewacin Iraki can yankin da Kurdawa suke wani sarki ne a zamanin a ƙarni na shida da ake ganin sarki ne adali shi ya fara yi abinda su yi ya ce fa wannan fa shine abinda su yi ya faɗa duk da yana bawa abin kariya amma bai yi zuke ba ya ce manzon Allah ne ya ce ai bai faɗa haka ba saboda malami ne kuma yana tunanin Allah yana tunanin amanar ilimi da Allah ya ɗora masa to abinda binciken tarihi ya nuna waɗanda ma suka fara ƙirƙirar wannan maulidi su ne wata daula da aka taɓa yi a Masar a ƙarni na hudu da ake kira ad-daulatu da ake kiranta ad-daulatul ubaidiyya suna jingina kansu da Nana Fatima amma malamai na sunna gaba ɗaya sun yi ijma'i cewa ƙarya suke yi ba su da alaƙa da Nana Fatima daula ce wacce ta yi mugunta ƙwarai da gaske ga malaman musulunci na sunna daula ce wacce aka kafa ta akan kama kariya da zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda yaje ya karanta littafin tarikhul khulafa na Suyuti farko-farkon mukaddimar sa inda yace zai kawo halifofi da suka yi mulki a tarihi sai yace to amma bazan kawo halifofin wannan daular ba saboda ba daula ce ta Allah ba ya ci gaba da zana aika-aika da suka yi a ciki yake hikaito mana cewa wani malami yana labartawa cewa sun kashe malamai na sunna 4000 ba dan komai ba akan sun ce ba za su daina kiran sahabbai su ce radiyallahu anhum kawai saboda ba za su daina taraddi ba yiwa sahabbai addu'a aka kashe malamai malamai kimanin 4000 Ibnu Kathir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya a juz'insa na 11 shafi na 370 zuwa 371 ya hikaito mana cewa a cikin Rabi'ul Akhir malamai sun yi rubutu suka haɗu da alƙalai da malamai da manya-manyan gari da salihai da fuqaha'u da muhaddisu na gaba ɗaya yace suka rubuta takadda doguwa wacce ta kunshi suka ga nasabar waɗannan mutane da jingina kansu da suke ga Fatima cewa wannan ba ya da asali ba su da alaƙa da ƴaƴan Sayyidina Ali ibn Abi Talib Allah ya ƙara masa yarda ba su da wani abu wanda ya jingina su da su face ma abinda suke yi abu ne na kafirci domin a cikinsu akwai fasikai akwai fajirai akwai mulhidai akwai zanadika akwai masu rushe musulunci akwai waɗanda ba su yarda da musulunci ba har ma yake cewa malamai suka rubuta cewa mazhabarsa mazhabar majusawa ce masu bautar gunki masu aqida ta abauta ma wani Allah sun bata dukkan wani haddi a zamaninsu alhakimu bi amrillah wanda ɗaya ne daga cikin khalifofin da suka yi mulki a wannan zamanin a matsayin Allah aka ɗauki shi babu abin da bai halatta ba ya halatta duk wani haram da shan giya da mata wanda ba na sunna ba duk ya halatta to waɗannan
su suka fara yin maulidi tare da kan maulidi a cikin littafin al-mawa'id wal-i'tibar na al-makrizi a shafin sa na 490 ya kawo mana cewa su waɗannan sarakuna a duk tsawon shekara maulidi ne suke maulidi iri-iri ya lissafa maulidi 28 wanda suke a cikin tare abinnan kwanakin shekara daga wannan sai wannan daga wannan sai wannan to akan su ne aka fara a karni na 4 tun kafin ai wannan sarki ma da ake cewa adali shi ya fara a'a tun kafin wannan idan mutum mai karatu ne ta tanzu ya duba littafin subhul asha fi sana'atul insha na wani malami da ake kira Ahmad ibn Ali al-Qalqashandi malami ne da ya rayu a karni na 9 tun kafin haihuwar Suyuti ya littafin sa wajen mujalladi shafili 10 ana cewa da shi subhul asha fi sana'atul insha a cikin wannan littafi juz'in sa na 3 shafi na 498 zuwa 499 ya hikaito mana ma irin yadda waɗannan sarakunan suke maulidi su waɗannan da aka ambata da irin yadda aika su take a musulunci haka nan in muka duba littafin ahsanul kalam fi ma yata'allaqu bis sunnati wal bid'ati min al ahkam na muftin kasar masar da ya rasu shekaru baya da suka wuce masu yawa ana kiransa Sheikh Muhammad Bakhitul Muti'i a cikin wannan littafi shafi na 44 zuwa 45 shi ma ya ƙara tabbatar da wannan magana ta cewa su waɗannan su suka fara kirkiro shi wannan abu a matsayin wani abu da za su bauta wa Allah da shi kaga ashe mun san gaba ta farko cewa al-qurunul mufaddala al-qarnannukan da aka fifita a tarihi wanda annabi yake cewa khairul quruni qarni summa alladhina yalunuhum ya tsaya a wannan mataki na uku yace su ne mafi al-qarnin qarni al-khairin qarnannuka duk ba su san wannan ba sai da wannan daular ta zo wacce ta yaki musulunci ta kashe malamai sai da ta zo ta fare shi kaga ba zai iya zama wani alama ce da ita ce za ta bambance misa annabi da wanda ba sa annabi ba inda za a yi adalci sannan gabar zance ta uku shin wai su wane ne suka fara inkarin wannan na farko dai mun san cewa duk waɗancan malamai da suka gabata su Maliku su Shafi'i su Ahmad ba su ma san abin ba dan a zamanin su ma ba a yi ba a ɗauki wannan shine tafarki da nuna soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma wannan da ijma'in kowa ma har mai abin ma yayi ijma'i cewa waɗancan ba su san abin ba dan ba zai iya kawo inda suka yi taron ba to amma malamai sun yi ta magana a ci gaba da yi ko kadai kuskure ne ka ce yau aka fara ko jiya aka fara ko shekara 8 baya aka fara suka kuskure ne idan an yi karatu na nutsuwa aka tsaya aka duba za a ga cikin manyan malamai da muka yadda da su sun yi wannan magana wato akwai malamin da ake cewa Tajuddin Umar Ibn Ali Al-Nakhmi Al-Maliki ya fi shahara da Al-Fakihani Tajuddin Al-Fakihani muna karanta littafin muhtasar da sharhinsa za mu taji ana kawo maganganunsa a matsayin malami ne na Allah wanda ya tsaya ya karantar da al'ummarsa kuma malami ne ba maliki ya rasu tun hijira tana 734 yanzu muna 1428 littafi ya yi kacukan don ya nuna a daina wannan baya da kyau domin ƙari ne a addini sunan risalar tashi al-maurid fil kalami ala al-maurid Suyuti da ya yi ƙoƙarin kare maulidin shi ya kanakalto mana risalar gaba ɗaya a cikin littafinsa Al-Hawilul Fatawi duk wanda yake da littafin ya je ya duba sai da ya fi kawo risalar Fakihani a shi kaga Fakihani yana daga cikin waɗanda suka inkari tun shekara sama 800 baya a shi kuskure ne wanda zai nutsu ya zo ya ce wasu mutane ne kwanan nan ko shekara 2 ko 3 ko 5 ko 10 baya suka fara kawo rigima akan ba haka bane a magana ce ta ilimi an tattauna ta sannan za mu ga wannan magana tashi shi Umar Ibn Ali Nakhmi malamin malikiya ba ɗaya ba biyu sun ɗauko ta sun yi hujja da ita a gurare da dama za mu ga a cikin littafin hashi abin nan hashiya ta mukhtasar al-khalid ta hashiyatul adawi amma akan mukhtasar al-khalid a mujalladin sa na 8 shafi na 168 yana magana akan mutumin da zai wasinci da kudin sa in ya mutu a yi maulidi a cika wasincin ko ka a cika
سيكي تشيوى أما الوصية على المولد الشريف فذكر الفاكهاني أن المولد أن عمل المولد بدعة مكروه. يتي أيوة نو وصية دا أكي تشيوى أي دا كتني أي مولدي دا شي أي فاكهاني يا أم بتشيوى وانا أيكي مكروهي وانا مالني أشير أحاشي أتمختصر يفت وانا حكى نم أبو عبد الله محمد إليش من للتاف فتح العلي المالك fatawace ta mazhabar malikiya a ciki shi ma da ya kawo wata mas'ala ta matar da tayi a mutumin da yayi ba kace cewa zai yanka saniya sai gashi kuma bai cika ba kace akan maulidi kuma bai cika ba kacen ba shine ake tambaya ya cika ko kai ya cika sai yace babu komai akan sa saboda wannan aikin shi maulidi din ba mustahabbi bane a cikin fatul ali malik ashe ka ga ba wai yanzu bane aka fara magana kuma ba wasu bane ɗan mazhabar hanbaliya ko ɗan wahabiya ko wani abu a cikin maliki da muke karanta littafin su sun yi wannan magana sannan a cikin littafin al-mi'yar al-mu'arif na al-wanshirisi a sifilin sa na 7 shafi na 99 zuwa na 101 a ciki ya nakalto fatawar wani malami da ya rasu tun shekarar hijira 711 أنا تشيوا دشي محمد بن علي أبو عبد الله الحفار بمالكيني أكسر مغرب يدعو كل مغانر سا أكام مولدي إندي كي تشوا مولدينا متانا مقري مغباتانا مقري بس سنشبا با يدى توشي أديدي دو بور مغانا وند إلو من نزما بسي سامو إيا كرن تاتدو كبا أما يدعو كبار شافي شي أدوبا أنا أكسر منا دشي عثمان أفوديو kowa ya yadda masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ba mai ji akan wannan amma da yazo batun maulidi farkon abin da ya fara gudu da shi taron maulidi bid'a ce makaruwa haka yake kultu wa amalul maulidi wal ijtima' li amalul maulidi bid'atun makruha to abinda duk aka ce makruhi fa barin sa shefa alheri ba mala ji akwai malamin da ya ta fassara maka makruhi shine a kankama abu ai kai abinda duk malamai suke cewa makaruhi barin sa shine ba alheri koda ba a ce kana da zunubi ba to barin sa shine ladan ba yin sa ne ladan ba to abinda shi Usman yace fa kenan sai yace ko da yake wakila an ce ba laifi ai bid'a ce hasana amma shi maganar sa ce bid'a makaruhi ya nakalto daga littafin al-madkhal na ibn al-hajj wanda yana nakalto da maganganun sa tiyawa har ma shi ne al-madkhal din a cikin littafin sa yana cewa a cikin juz'insa na biyu shafi na 11 zuwa na 12 sai Usman ya nakalto shi ma wannan maganar cewa da mutum zai tara mutane a maulidi babu wani abin da Allah ya hana a cikin taron babu cakuduwar maza da mata babu kada kada babu ganguna babu duk abin da Allah ya hana babu a ciki kawai dai kira mutane a ci abinci a watsi a matsayin cewa yana tunawa da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai shi mai littafin al-madkhal kamar yadda Sheikh Usman ya kankalto a cikin littafin sa sai yake cewa yin wannan aiki bid'a ne bi nafsi niyyatihi faqad dama wannan niyyar kawai iz inna zalika ziyadatu fi din domin yin haka kari ne a addini laysa min amali as-salaf al-ma'din baya cikin aikin magabata da suka wuce wattiba'u as-salaf aula bin magabatan farko da bin hanyar su sau da kafa shi yafi muna karanta wannan ashe kaga ba daidai bane in aka zo batu na ilimi a tattara wannan akwai ai ko na yadda da abin sai in baje in ce ga abinda wasu suka ce ga abinda wasu suka ce sai a fahimci cewa ashe wanda ya hana din nan ba shi ne farau ba ko ba rigima yake so ba abu ne na ilimi shi ma ya baje akai to irin wannan tattaunawa ita ce za ta sa ilimin ya ci gaba domin a duk sanda aka yi magana za ka je kai ta bincike amma in aka ce kai ka yi magana ka faɗi abin da kai ka yadda da shi amma ɗaya ɓangaren shi kuma a sa masa takunkumi a ce kadai to kaga ba a san ilimin ya ci gaba sahabban manzon Allah ba haka suka rayu ba tabi'ai ba haka suka rayu ba mazhabobin nan da ake takama da su inda a ce ɗaya ya sa an sa wasu takunkumi ba za a same su ba to ashe sai mun buɗe kirjin mu mun tsaya mun saurari kowane ɓangare mun ji irin dalilan da suke bayarwa batun bid'a hasana ba shi ma batu ne da aka daɗe ana yin sa muna tare da waɗanda suke cewa annabi ya ce kullu bid'atin dalala duk abin da yake bid'a fata ne ina iyaka menene bid'a
anan ne watakila ka duba wani abu ka ce kaza ma bid'a ne wani ya ce a'a ba bid'a bane to sai ku tsaya nan ku ta tattaunawa a ilimi amma ba a soke wacce maganar kullu din ba kullun tana nan kullu a larabci tana nufin duka tana daga cikin siyabul umu ita ce ma ummul ba in aka zo fada sibogin da suke nuna umumi to kullu ce farko wacce take nuna gamewa gaba daya sauran abubuwa duk suke zuwa bayan ta to da ita manzo Allah ya magana ibnu rajab alhambali a cikin littafin sijami'ul ulum wal hikam da yazo sharhin hadisin kullu bid'atin zalala wa kullu zalalatin finnar sai yace wa amma ma jaa anis salaf min istihsanihim ba'd albid' fa muraduhum bidhalika albid'u allughawiyya la shar'iyya shi abinda duk ka gani yazo daga magabata akan aikata wasu abubuwa da aka ce bid'a ne suka ce a yi ce ba suna nufin bid'a a addini ba ba suna nufin bid'a a shari'a ba suna nufin bid'a a luga akwai bambanci tsakanin bid'a a shari'a da bid'a a luga bid'a a shari'a ka kirkiri wani abu a addini ka ce ibada ce a kusanci Allah da shi wannan shi ake cewa bid'a ga wani abu in kai ka samu lada ka kusanci Allah da shi shi ake cewa bid'a abinda duk bai da alaka da qurba da kusanci kowa yana iya yi wannan ba kiran shi bid'a sa la spika sa agogo sa shiga mota wannan ka shiga John ya shiga kowa na shiga ba wanda yake jin ya shiga addinin wani dan ya shiga mota yake tsara mai kyawwa ba sa ciki da abubuwan da ake fada in ka je ka duba littafin al-Ittisam na Shatibi nakan yi sha'awar in yi ta ambatan littafin Malikiya domin nan kasar kullum muka tashi magana muka ce mu Malikiya ne to nakan ambaci littafin ɗan Malikiya littafin al-Ittisam na Shatibi Shatibi ba wanda bai yadda da shi ba kwanan nan ya bayyana ba shekara sama da 800 Shatibi ya rayu a duniya da rasuwarsa da bayansa duniya a cikin littafin al-Ittisam ya tsaya akan batun cewa duk ina bata ce matukar addini take duk abin da ake lissafawa an tara al-Qur'ani an yi tarawih ya ce duk ba bid'a bane dukkanin su akwai su a musulunci babu wani abin da babu shi Qur'anin nan tun manzo Allah yana aka rubuta shi sai sayyidina Abubakar su suka tara shi annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin sai ko mu zo mu duba aikin da ke bid'a ne in mun yi haka mun kwatanta maganar da yake wa sunnatul khulafa'ir rashidin duk sun yadda akan abin sun kun kira shi bid'a ilimi tun zamanin manzo Allah ake rubuta ilimi annabi ya ce uktubu li abi sha a rubuta abu sha hudu bata da yayi ya ce shi ba zai rike manzo Allah ya ce a rubuta masa ilimin nan ana rubuta masa abin da zai ya ba ni sha'awa a cikin littafin tafsiratul anam fi anna al-ilm huwa al-imam wa tusanar ji duniya cewa ilimi shine jagora wanda Shehu Ibrahim ya sai rubuta kaje ka duba karshen littafin yace babu wata bid'a hasana a duniya duk kuma abinda aka tsaya aka makale akan cewa bid'a ce hasana yace ba bid'a bace in dai yana dalili yace ba bid'a bace Shehu Ibrahim ya a cikin littafin sa tafsiratul anam fi anna al-ilm huwa al-imam ashe kaga ba daidai bane ni in na faɗi haka ka tayar mun da kayar baya sai ka dauka abu ne na ilimi kai ma so ka faɗi naka ni ma an faɗi nawa babu wani wanda ya isa a ƙasar nan ko a garin nan ya ce ga wani zai a gidansa ko a masallacinsa zai wulidi wani ya je abin da ya ce ba za a yi ba ya ce zai abin nan ko mu taɓa yin wannan ba abinda dai muke yi bayanin matsayin yadda malamai muka samu sun yi yadda muka samu shi Usman ya faɗa yadda muka samu su abin nan Ibn al-Hajj sun faɗa a madakal yadda muka samu su Abu Abdullah al-Haffar sun faɗa waɗannan duk an yi su ne tun kafin ma a san za a kafa wata daula ta Saudiya ko wata daula ta Wahabiya ko wani abin nan ashe ba daidai bane mu koyi abin da ya shafi ilimi to maganganu akan wannan magana ce mai faɗi wataƙila irin mintoci kaɗan irin waɗannan ba za su sai dai mu bada kanun labaran a bara na yi kasu suka uku akan wannan matashiya ana iya neman zuwa a sami abubu da faɗi to masauraran mu a daidai wannan lokaci dai muna tare da Dr. Muhammad Sani Omar Rijal Lemo wanda muke gabatar da shiri matashiya a game da maulidi na annabi sallallahu alaihi wasallam a daidai wannan lokaci zan mu ba da hanyoyin wayan mu domin saduwa da malam kai tsaye domin yin tambaya akan abubuwan da ita tauna din akwai layin 942452 da 942453 zan sake maimaito wannan layika 942452 3 4 2 4 5 3 4
takwas tara uku da fatan za a takaita tambaya akan abin da nake magana kuma da Allah ya rage gabatar da kai saboda yanayin ni lokacin nan ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kuna da magana da Hamza ne kake yi Abdul Rahim ko? To Hamza ga mana. Ba kuma wato wata da zuwa. Wannan to kamar wannan da ake cewa hawan jaki ma duk biliya ne shi ba. Hawan jaki ba zan laye mutai. Bara mu kina yin gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aduwa da kuma tsaba. Na'am, bismillah. Abuwa na bu, na kungiya tsakan ke da tsanda. To, na'am. An da farko dai ina wa mara barka da zuwa. Da ga malam dai mamakin kasancewar ka malami. Ke da wato ilimin ka da amfane ka da komai ba. Ba dan komai. Dan kai ilimi ilimin ka ya nuna maka ki mala hamza sunan ku saboda mala hamza na'am da zai yi da ka tambayi malam misali kamar zai yi misali da sai zan maka yawa da Allah a cikin jirori da yake shara wata gida mu yawa kamar yanzu irin taro da ake yi na kaddama da masallacin juma'a na'am a ce za a yi masallacin juma'a amma ana son mutan local government ka ce muku gwamna ka za ka ce muku da Allah ina aka samu wannan ita wannan gida to masha Allah da Allah shi ne tanda ta amma gaskiya ina mai ta to a cikin garin Karo akwai wani mutum maulidi hadda zai so shi inda gaje to mun gode mana da fatan masu sauraron mu za su yi kokari su dage da wani abu daga kamar wasiyyar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wato ainihin kada ka bi wata kila abubuwan da malam ya faɗa yana da kyau a yi mata tambaya a kansu kuma ya kamata a ce zuwan gidan rediyo nan ya sa mutane sun waye da abubuwa da suke wato ainihin sun shafi maganganu da sauransu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kuma ka rage rediyon kaɗan. Assalamu alaikum. Na'am, wa alaikum assalam. Bismillah. Ya sunan ka? Mai magana Isa Ibrahim da kaya. To malam Isa. Eh. Na'am, bismillah. Na farko dai malam ina so yayi hakuri game da magana wannan mai magana na biyu. Ah, kaka ai ce ka ga ni ne kike san abu ne kike ba. Kai ma din kuma ai ya nuna jahilcin sa a ciki. Ai da kai da kike kuma kun zama abu ɗaya kenan. To shikenan. Wato abin da yake faruwa ina zuwa abin da yake faruwa. Yana da kyau idan mutum zai magana. Inda har muna bibiyar abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gabatar a rayuwarsa. Gaskiya ne ka'ida shi ne duk lokacin da mutum zai magana kokari ya ga ya mallaki kansa akan wannan magana ka so kai tambayar ka zuwa ga malam zai fito fiye da kai magana akan wani to tambaya ta nan malam game da takutuwar maza da mata a maulidi to mun gode hukuncin sa ba kada a manta da laikan nama akwai layin 94455 da layin 94453 da uku daya takwas takwas tara. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da ka dan rage rediyon ka da zai fi ka dan kashe ta mana ba da zai fi sai magana abba da garanka abba da garanka abba kai tambaya ka abba ne da Allah ya saka jar kai ni malam me kake so kai tambaya ina tambaya malam ni mai ummaki akka malamai round post kuma dole ne ka a wajen maulidi na'am alwaye to shi sallan ayyun wani malami da yake kokari ya kare sunna to mun gode to bramu sai ki samu nayi da assalamu alaikum assalamu alaikum alaikum assalamu alaikum na'am Allah ga baki magana wannan kare sunna na Kabiru AS Marwana Kabiru AS Marwana ga malam sunna malam Kabiru kamar line naka ya samu matsala ko na'am assalamu alaikum wa alaikum salam na wai kikan layi na ba wai kikan layi ne tambayar ka na ke da kike cewa maulidi babu kyau wata kwata na kike cewa sai a ci yanzu su ne in zalo ko kuma in ce su wahabiyawan haka da suke maganar cewa suna zakka haka kuma wannan yaya kake haka ne ita wannan ba wai katatu bane lacce haka ce yanzu ma to mun gode ba Assalamu alaikum.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. لكن بين قوتي شيء من زماني جابور فلسطين. ما لم نسمع. هذا كبير وكيف فاتن الحين. ما شاء الله ما وكان انا فاد مثلي التفكير مجانا الله ارمو ان الظروف تسوي في اكونت الجانب المثلي تستاهل يا حيث ضد ابن دباء الظروف. نعم. لما ضغطت بشبا اشي ابطال الثان بسيدوني كل بضع زكاة الامة. تستاهل بانا بوضع ومسار. تو ايه. وانت بيه رايات بكم مساني با. تو. تيتي عند سجابا اكتو بدا بمساني. تو مجانا الله وانا ساجي اجارك. تو ايشاء الله. تو مجانا الله. تو مجانا الله. تو مجانا الله. السلام عليكم. لا مجانا الله. Assalamu alaikum. Gaskiya malam wannan abu da kuka da kai jahili ne da ki haka kuma ilimin ka bai amfane ka ba Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fara maulidi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum to mun gode malam assalamu alaikum to duk tambayoyin da malam ka ji inda suke kuma a matsayin kana malami ka daji yanda aka saka ba gaba da wannan a cikin minti biyu saboda yadda yake lokacin nan bai tafi me zaka iya tattara waɗannan jawabai dangane da abin da ƴan uwa suka yi magana a game da wannan matsala ta maulidi mun da soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam to da ban da sanin zaka tabo wani abin da jama'a sun dade suna yi wasu kuma watakila din ne hanyar cinsu da shansu da sauransu to zaka tabo musu zaka san samu su inda yake damun su magana ta ilimi ba a yin ta da irin waɗannan maganganu da suke ba na jin malaman su za su dauki waɗannan sabbin ba su ka dauka to zai zama abin ba a ilimance ake yin sa ba kamar yanda na duk abubuwan da na faɗa da tutufai ne nake faɗa kuma su malamai sun san su ba wai wani abu ne da taka da kaina ba duk abin da na faɗa har kai fi nake faɗa abubuwa ne an riga an rubuta su kamar yadda nace Shehu Usman ya rubuta su ba na ji akwai wanda yake nufin cewa Shehu Usman zuwa ya kawo tashin hankali a ƙasar nan ko mai kin manzo Allah ne na faɗa har abin da shi kansa ya rubuta akan wanda ya ce bid'a ce maka ruhiya to kaga babu wani abu da na faɗa sabo kuma maganar cewa ko sun ce mun sun taru sun yi taron abin nan ko ba a hujja duk da wannan addini in har kana ga cewa wannan bid'a ce to bai kamata kai ba in kuma kana ga ba bid'a bace to shi ne zaka zo kana batun dalili ko wani abu to kamar wancan a guje da yake cewa idan har kuna ganin taron maulidi bid'a ne to yaya rafi da lecture da kuke shiryawa kuma a masallacin ku ko wannan annabi yayi sallallahu alaihi wasallam to da a ce za mu dauki wata rana mu ware ta mu ce duk shekara za mu zo mu yi wani taro dan yin wani abu na musamman da sunan ibada to ba shakka mun yi ibin bid'a amma ya da ilimi da taruwa a karantar da ilimi wannan abu ne da aka san shi tun kafin tarihi tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har bayan sa har zamanin sahabbai malaman hadisi akwai malamin da in ya shiga gari ana samun mutum 40,000 tare da shi saboda haka wani abu ne wanda akwai shi a tarihi mu kanmu da zamu kebance wata rana a ce a shekara mun ware wannan to da babu shakka mun yi bid'a to a gurguje malam lokaci ya riga yayi a cikin minti daya wani sako kake da shi ga al'umman musulmi sakon da nake da shi shine a tsaya ayi karatu babu abin da zai warware matsalar al'umma sai karatu kuma shi tattauna abin da akai sabani akan sa ba daidai bane mu dinga binne matsalolin mu kai kana ga abin da kake daidai ne ni ina baka ba daidai bane har a zuci kuma mu taru mu binne wannan matsala binne matsala ba shine maganin ta ba fito da ita a tattauna a ilimanci amma dan kai zagi dan ka baci mutum dan ka ce jahili wannan kowa yake fadar wannan kalmar ina jin yaro a gidanka zai iya faɗa maka wannan kalmar in yana so ba ta da wuyar faɗa Allah ya mana tsari to a masauraranmu anan muka zo ƙarshen wannan shiri